Sai malami ya tafi sai malami. Sai malami ya tafi sai malami. Malami gwamnan Kebbi sai malami. Mu yan Kebbi mun yarda ba malami. Salamu alaikum. Langa, me ne ka gani kashe rediyon nan? Kashe rediyo? Yanzu gida na tsohe da ni zaki kunna mai rediyo kina waka wani. Wani ha. Kai ho waka cika malami ta halissa. Shin kina kashe shi ko baki kashe shi? Wallahi yanzu ina azumin ki 60. Kashe shi nace. Akan ni zan kashe rediyo ina so. Kashe shi. Kashe rediyon nan nace. Baki kashe shi wai. Amma ko mai gida wallahi ka cika goge baki. Yanzu in cika malamin na don an sa waka ta kaka cewa a kashe. To ke faɗa mini shin me dalilin ki nan Abubakar cika malami? Amma lalle mai gida ka kai kaza cika goge baki. Yanzu duk abin da cika malami ka yi garin ga har sai na faɗa maka ta haga ta binnin Kebbi. To bari in faɗa maka matan aure zawarawa ƴan mata wallahi cika malami muka yi har gobe. Kuma ko ka buge ni da icce ni mutu wallahi baka yi wata badun sai an yi cika malami ko kana so ko ba ka so. Duk abubuwan alherin da kaka gani ana yi jihar ta binnin Kebbi. Abubakar cika malami na kai ne. Tsakanin ki da Allah. In ma kwana ka kai ka tashi wallahi. Kai Abubakar cika malami shi ya ɗauki matasan jihar Kebbi aiki a gwamnatin tarayya in haɗa maka in ma baka sani baka sani. Manoma na jihar Kebbi sai godiya suka yi ga Allah zuwan Abubakar cika malami mai gida. Ya ɗau nauyin ɗalibai zuwa ƙasar waje su yi karatu saboda su koyo aikin lahiya su dawo gida. Ya ɗau nauyin koyawa mata sana'o'in hannu sama da 3,000. Yaushe rabenka da ka ba da cefane mai gida gidan ga? Mai gida wanda ya haka in ya zama gwamnan jihar Kebbi ya kan gani mai gida? Ya ba da tallafin kayan karatu gaba ɗaya ƙananan hukumomin birnin Kebbi. To bari in faɗa miki Abubakar cika malami ba nan ya tsaya ba. Fannin matasa masu shura ƙwallon ƙafa Abubakar cika malami ya samu kyautar karamawa saboda ɗaya inganta rayuwarsu. Bari in faɗa miki Abubakar cika malami ya yi bohol an na rijiyoyin murtsatse guda 6,800 ƙananan hukumomin birnin Kebbi. Ke duk ƙaramar hukumar da a cikin birnin Kebbi. Azumin gada ya wuce jiya babu ƙaramar hukumar da Abubakar cika malami bai aika ma tirela 6 ba ta abinci. Wallahi na rance da Allah Abubakar cika malami da kika gani alheri na ga al'ummar jihar Kebbi. Kai duk tahiyar da ka ga Ciroman Galgal cikin ta ka san ba karamar tahiya ta ba. Shin kina nuna Abubakar sarki Ciroman Galgal yana cikin tahiya Abubakar malami? Kwarai da gaske ko mai gida. A to shikenan ya zama wajibi in yi shi. Kowa Kuma ya zama wajibi al'ummar jihar Kebbi. Tunda dai ba kaji kuke ba masu goge baki, tunda ba butullan Allah kuke ba ku tuna abubuwan alherin da Abubakar malami ya muku. Awo. Ku goya mai baya Allah shi kai mu gaci ya zama gwamnan jihar Kebbi wasa ta kare. Amin. Kai. Kuma shi Ciroman Galgal da ka ba ta hiya ga ta Abubakar cika malami ƙarhi Allah shi ƙara dahwa mai. Amin ya Allah shi mai jagora. Amin. Abubakar cika malami ministan shari'a. Anthony General. Ka bari. Inna lillahi. Allah shi gwada mana mun rika gwamnati. Amin ya Allah. Da sai na miki kyautar mota wallahi in Allah ya so. To mai gida na gode. To masha Allah. Ice kuma me sai zan yi? Ina ga bakin wuta ma ka bakin wuta na ɗauko shi. Tuwo. Ai shi dan na zani da yanzu na buge kai na kai kaina na baro. Wallahi to sai na dawo. Sai ka da a dawo lahiya.